Yauwa to yanzu ba kowa zai iya faucet na Solana testnet ɗin nan. Mutane sun gaji da yawa ne saboda ana ta mining kuma yana ɗan ba mutane wuta. To salon ne ya canza yanzu. A yanzu ba a mining za a dinga samun kuɗi ba, da dai an samu kuɗi, amma yanzu abin da za a dinga samun kuɗi kawai daga DeFi sai blockchain. DeFi blockchain su kaɗai ne za a dinga samun kuɗi a yanzu, kuma daga yanzu har ƙarshen 2025. Don haka in dai abu na testnet ne kan ma ka ƙi, saboda in dai kai za ka samu alkhairi, ko da za ka samu dai sama da abin da za ka samu a mining. To ta wannan za mu dinga yin faucet na Solana. Zan tura mana link ɗinsa. Already daman za mu yi testnet ɗin ne a cikin wa'annan application ɗin guda biyu. Zan tura mana da link ɗin wannan, ba wannan na connecting ɗin ne. Idan na tura mana link ɗin wannan, kai downloading, kai login da email, kai register da email ɗinka, za ka yi login kamar yadda kuke gani haka. Already na nuna mana ɗazu, mutum zai zo ya yi tax akan home network yana bada matsala, sai ka zo kan DeFi, but kafin nan sai ka zo kan asset. Idan ka zo kan asset, za ka ga ka danna kan wallet, za su ce ka ɗauko shi wannan ɗaya application ɗin. Idan ka danna, network ne yasa ya ƙi tsayawa ya buɗe. Za su ce ka ɗauko wannan application ɗin, sai ka ɗauko shi. Already ma wasu sun ɗauko shi. To shi kuma wannan application ɗin shine za ka ga wallet ɗinka ga ta nan a sama. To yanzu abin da za mu yi, kawai ba sai ka yi minting ɗin ba, ka fara taɓa kan wallet ɗin, ka je ka ɗau address ɗinka, ka danna address ɗinka a nan, kai copy ɗinsa ga shi nan. Idan kai copy ɗinsa, sai ka taho kan wannan link ɗin wanda ake yin faucet na Solana, sai ka zo ka sa shi a nan gurin. Idan ka sa shi, ni already na yi claiming ɗazu, yanzu ba lallai su bani ba. Sai ka zo ka sa shi a nan, ka danna continue, za ka yi faucet, su baka Solana guda ɗaya. To kullum za ka iya yi, za su baka guda ɗaya. To bayan sun baka ya je wallet ɗinka kuma, sai ka zo ka danna mint a nan ɗin kenan. Sai ka zo ka danna mint, shine wannan. Sai kai minting, za su ɗau 0.01 na Solana, za ka ga yayi kamar yadda ni yayi a nawa ɗin nan, zai yi connecting. To shikenan, ka ga yayi connecting. Shine idan ka dawo wannan app ɗin, za ka ga ya ma connecting, ka yi connecting device ɗinka. Sannan kuma ga wa'annan tax ɗin za ka yi su. Shikenan fa, sai dai in kuma wani update aka samu, shine za a yi magana a kai. To yanzu zan tura mana link ɗin Solana faucet da kuma link ɗin wannan ɗin. Already in ka riga da ka ɗauko, to sai ka shiga cikin wannan ka ɗau wallet ɗinka. Shi ma za ka yi register shi da email ɗin da ka yi register wannan ne. Sai ka ɗauko wallet address ɗin, ka zo nan kuma ka samu faucet na Solana. Maimakon tsayawa tutturawa, za a sha wahala.